أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. jama'a saurara za a fara program. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya kawo a wannan jiha, a wannan gari, a wannan rana, a wannan wata, na wani babban wani na duniya baki da Maulana Sheikh Ibrahim رضي الله تعالى عنه. أنا ربكوا لكوا يصورا وأفارا تارو kamar yadda aka shirya babban limamin masallacin juma'a a wannan gari zai buɗe mana taro da addu'a. Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. محمد رسول الله، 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 محمد رسول الله. Ya wuce ba. Sassan Allah. Don Allah da ke sama mana jiran addu'a domin a buɗe wannan taro na fara haka. Sai da fatiya. Muna intizarin karɓar addu'a daga nan sama da wannan. Rasulullah, ƙara saka mu a cikin arzikin da zai yi. Ina godiya annabi Muhammad. Ya ƙara wa annabi daraja. Muna godiya manzo Allah. Yes. Aminatu dan Abdullahi. Yes. Muhammad Rasulullah. Yes. Dan Abdullahi. Amin. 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 Alhamdulillah. Kai ka mace ni. Dan gyara. Dan juya, dan yi to za mu daukai. Dan yi to za ka za mu daukai. اللهم صل على
الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اشرح اهدرين على هذا المهدر ونفعنا في بالفتح وجرما ومدرسنا في نفسي وجرما خليفة الإسلامية بطن خليفة الإسلامية كما بطن خليفة الإسلامية الناس كما قالوا الشيخ النازي السيسي شيخ الناس yawa yawa yayi وأنا ربوني وأنا المنزلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kowa da kowa da Allah ya sa wannan wuri tare da godiyar cewa Allah ya ba mu iko ya rayuwa kamar yadda tsara wannan kauli ya yi lokaci ya yi godiya da kowa da kowa wanda ya samu hannunka yawa hannunka na shirin mamu ne da kuma matan kai da aka shafe guda ana kaddamar zuwa tare da fatar Allah ya sani da kowa da kowa gidan lafiya tare da fatar cewa abin da ake samu a irin wannan mazauni na maulidin ƙasa da ake yi kowace shekara Allah ya sanya kowa ya samu ainihin ladan da ake samu a cikin irin wannan zama. nan zai ce Allah ya sa mu ci taron nan lafiya mu tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah mun saurari jawabin maraba daga shugaban wannan taro na wannan jiha. Yanzu kuma za mu kira shugaban majalisar na ƙasa kuma kwamishinan na religious affairs da jihar Kano shi ma domin yin kuɓatar da nahi jawabi. Akar mutum lahu bismillah. yayi ya tsaya inda suke kawai wurin inda yake kawai ku dan yi mamu baya saboda kyamara kaɗan yawa yayi haka thank you yawa ji dan yi ta su dauka da kyamara dan yi ta shot din ya hakuri bismillahir rahmanir rahim inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وزرنا خليفة شيخ محمد الله شيخ إبراهيم الناس wanda ya samu wakilci mai girma na al'ummar wanda ta Ibrahim Nas da ƙarƙashin jagoranci ta Muhammadu Buhari Nas mai girma da masaukin baƙi gwamna na jihar Katsina His Excellency Dr. Haka da martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu
mataimakin gwamna na wannan jihar Kano da Bukata. Sauran ya yi shehu Ibrahim, shehu Muhammadu Kamadu Yas, shehu Abdulmalik Yas, da shehu Siraju Aliyu Yas, da shehu da Aisha Ashe Ibrahim Yas tare da ƙannanta mata wanda duk suna nan tare da mu. Sauran jikoki shehu Ibrahim Yas da suke nan masu da yawa. Sauran manyan da hannunmu da suka zo daga kowace sassa ta wannan kasa da ma kasashen waje manyan da ƙarfai da ƙarfai ƙungiyoyi da mamai jagirai muridan ɗan uwana mataimakin shugaban ƙungiya da jimawa a ba ta arewa gane da sauran yan majimai suna sauran da yau da musulunci a wannan rana mai albarka salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wasu muna godiya da ya ƙara fara da yau da sha da cikin kenan muna wannan taro saboda nuna soyayya da nuna mutum da amina. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu da muka zo da shi. Wanda suka zo daga kusa da nesa Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Muna addu'a ƙasar mu Najeriya Allah ya zauna da ita lafiya. Amin. Jihar mu ta Katsina Allah ya zauna da ita. Amin. Arewacin Najeriya gaban ɗaya Allah ya zauna da mu lafiya. Amin. Wannan shi ne maƙasudin wannan taro na wannan shekara. Mun zo mu yi wa ƙasar mu addu'a ta zauna lafiya. Muna gode wa Alisa Shehu Ƙahi da ji daɗi a jikin su ba ya turo ƙarin su muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya ya sa na shekara mai zuwa tare da shi za mu yi. Muna gode wa da girma gwamna na wannan jiha wanda ya karɓi baƙunci wannan gagarumin taro wanda kuma da aka ba mai wa'ai taron nan ya tashi kai tsaye ya sa idon su ya ba da duk abin da zai bayar saboda a yi wannan taro. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yi masa addu'a Allah ya ƙara mai ƙarfin rikon kamar wannan jiha kuma ya nuna ita masa albarkaci kyau ba. Amin. Ba za mu ƙarasa magana ba ɗan uwa ba duk an fara fita gora da ji amma mu muna nan daren don ba ma da jin kyau ba. Allah ya saka mu da alkhairi. Amin. Mun da kowa ta lafiya. Amin. Allah ya biya mana bukatun mu. Amin. Allah ya sa da kyau da kyau ku tare da mu. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Mun saurari jawabin shugaban majama'u ko kwamishina na kula da harkokin addinai ko jika ga maulanmu Sheikh Ibrahim Iyas. A yanzu za mu kira Khalifa na maulanmu Sheikh Tahiru Usman Alhaji Ibrahim wannan wuri domin ya gabatar da jawabinsa. Da wai zane malam ci ai kirare Inyas إذن الصراط المستقيم وهذا الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أدرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بهذا ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم كن جعل متقدم وعجا أيوة شيخ كتاو فاتحة مرة كا وهذه فاتحة جوما كل يوم جاء الله يساعد أبدا دالين الله يساعد أبدا دالين وأنا بقول أن يروسني من هذا التفكير ومن دون مدرسة الله تعالى
alhamdulillah muna godiya da girma gwamna da karanci da kai mana Allah ta samu da mai don muna ka idan da godiyar mu har yanzu muna maraba da manyan bakin mu na wanda suka zo daga Senegal musamman Sheikh Muhammadu Buhari wanda ya wakilci wannan Halifa wanda mun je mu dauko shi amma cikin sa yayi ma ya ce Allah ya mana albarka Allah ya ce muna tare da Allah mu rika Allah cikin ayan shehu da suka zo muna ban da su akwai Sheikh Tuhani akwai Abdul Malik akwai Sa'ad a ayan shehu Allah ya saka mu da alheri da kuma fata wanda suka zo Allah ya saka mu da alheri akwai gudun shehu da suka zo da su wanda Halifa suka haɗa da su akwai bayi الشيخ ابراهيم الشيخ عبد الله الناس akwai ɗan uwanta Sheikh Ahmad bin Abdullahi Iyad akwai Sheikh Mustapha an halifa na biyu Sheikh Ahmad Saw wanda ya rubuta cikin jama'a da muna tare da Sheikh Mustapha ɗan halifa Sheikh Muhammad Ibrahim wanda ya haɗu da su a Sheikh Nasir Sheikh Ibrahim Sheikh Nasir da bakin da suka zo daga Burtaniya musamman a Sheikh Alhaji Sheikh Muhammad Al-Bidri akwai Jamil wanda ya zo daga wani Sheikh Baha khalifofin yau da kayan da suke wani zai kayan da Allah ya saka min dangane yana da dukkan mutane da suka zo Allah ya saka min dangane muna kuma ba da martaba sarki babban yayin mu shugaban Allah ya saka masa Najeriya da irin taimakon da yake kuma wajen irin wannan taimako da yake da wannan tafiya da ganin yi da babu Allah ya saka masa Najeriya duk wanda suke taimakawa cikin wani da sauran kungiyoyin da na tijjaniya cikin kirani suna zuwa wanda suke da ɗan irin wannan abu da Allah ya saka masa Najeriya kuma wannan shi ne abin da Allah yake so bayan Allah kun taje saboda Allah kun zo saboda Allah kuma da girma wannan da za ta wani mujai bayan kan wata Allah ta samu da Najeriya ina da ba Allah ya samu lafiya da zaman lafiya a kasar Allah ya samu lafiya da zaman lafiya a kasar wannan jiya da kuma Allah ta samu da Najeriya wannan sun fara ta kai muka muna baya a cikin sati biyu ta wannan labari da muka rubuta amma haka ta kai da yake da abin da yake ta samu da Najeriya Allah ya kara mana irin su Allah ya kara mana irin su da kuma da zamu yi wata musamman yana kiran zuwa da gwamna wannan bayan Allah da Allah ya haɗa da zuwa insha Allah ana da kawo zaman lafiya a kan ta kuma da sauran kudin Najeriya gaba ɗaya shugaban yau Allah ya saka da zalimi shugaban ƙasa gwamna ya nemi shugaban ƙasa a yau shugaban ƙasa juma'a cewa Allah ya taimake shi cikin lamuransa Allah ya taimake mu Allah ya maimaita mana Allah ya ba mu gwada shi zai zama zuwa ƙasa ranar biyan da talatu da bafi محمد رسول الله عليه السلام yanzu kuma za a gabatar da addu'a ta musamman wanda maulana sayyid aliyu ibn maulana shakairu usman bauchi an jagoranta kuma yanzu gari ga maudinmu shakairu usman bauchi sannan kuma malamai kun da yin bayan masu kamaroro yawa haka ya yi haka adda al'amar hannun Allah yake kuma Allah ya ce suratul yasin kana duk abin da aka yi kina dokinta ruwan tungo yana ma kuma sauki yana roƙon sai ya biya ni ya karanta mana suratul yasin ko kowa ya ansa akramakallahu bismillah
bayar sauƙi Allah za mu karanta gobe a fi dalilin dukkan wani bala'o'i da yake Najeriya Allah ya yi. Muna tawassuli da wannan zaman. Allah muna roƙonka sakabanninmu Allah ka musu jagoranci. Allah ka ba su daman kamun alheri, ka ba su daman koraman da shari. Allah ka mai da su ana na taimako a cikinka. Allah ka mai da su ana na taimako a cikinka. Allah ka mai da su ana na taimako a cikinka. A yi wannan niyya da niyyar dukkan masibu da wanda muka sani da wanda muka sani ba, duka Allah ya yi mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنزل آباؤهم فهم غافلون وتلقى القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي فهم مطمئنون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسلام عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم نسمع الموتى ونكتب ما كذبوا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين قرية جاءها المرسلون وأرسلنا إليهم فأنزلنا بسانسهم وقالوا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء وأنتم لا تكذبون قالوا ربنا إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا بكم إن تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا معكم فإن فأنتم قوم مسرفون وجاء نفر مدينة موسى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسأل مرسلون وما لي لا أعبد الذي كيف ترجع من دونه آلهة إن إليه الرحمن فتتبعوا ولا يوقظون إني للذي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون إني أدخل الجنة وأنا لا ليتقوني يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المرسلين إن كانت التي واحدة بينهم إنا فاتهم رسول الله كانوا يستهزئون إنما إلى الخروج أمرنا وأخرجنا وجعلنا في جنات الجنة وأنهار وفيها من ثمره وعملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأشياء كلها مما تنبت وأنفسهم ومما لا يعلمون وآتوا لهم الليل يسرق منه النهار فإذا هم يظلمون والشام الليل مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم الشمس
إلا رسولك القرآن الليل سابق النهار وكل في بلده يسمعون وعاد له والنار ولا ذرياته في الملك المسؤول وخلقنا لهم أغرقوا فلا تريدهم ولا ينقرون رحمة منا وتعالى إلا إله واتقوا ومن يهديكم وخلفكم لا ترهبوا وما تهديهم بهذه لا تركوا إلا كانوا معروفين إلا إله واتقوا رقابكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ورسلوا من يشاء الله وطاعه يهدون لا إله المبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين وينظرون إلى صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهل يرجعون ونفخ في الصور إذا وفي إلى ربهم ينشرون قالوا يا ويلنا والله بنا مما قلنا فأعلى وأنصار المرسلون إن كان لله إن أصحاب الجنة وأزواج بالله والعرش مستكبرون والقيامات يذوقون ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم واتقوا اليوم أيها المجرمون عليكم يا بني آدم لا تقربوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأعلموني على صراط مستقيم ولقد ضللتم سبيلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون فواليوم ما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلم أيديهم ونشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولهم شاء ولهم شاء وتسلم يا مكانهم وتفعوا لي ولا يجون ومن يعملون أنفسهم شركا أفلا تعقلون وما علمناهم شيئا عن دنيا إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لتنزل النار حيا القول عن الكافرين ولو يرون ضربنا لهم من آيتين ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم لا يستطيعون نصرهم هم أنفسهم يسحرون ويهديهم قولهم يسرون وما يعلنون أو لو يرى الإنسان فقدير مبين وما ولا ونسي خلقه ومن يحب الذي انتهى أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعلكم في جلال ربنا إلى توقنون وليس الذي بنى السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بل وهو الخلاق العليم له كن فيكون سبحان الذي يكون كل شيء وإليه ترجعون Allah dukkan bala'i Allah ke rai da kuma gwamna da ya tara wa al'aiki bakwancin da saboda kimanta addu'a ya sa wa Allah ka biya masa bukatun zan Allah ka ba shi jagorancin wannan gari wanda ya kamata da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya da kuma magogi da sauran garuruwa gaba ɗaya Allah ya ba mu lafiya da wani da kwanciyar hankali Allah ya dukkan bala'i Allah ya mutunta abin da muka jawo kanmu kana cewa وما أصابكم من مصيبة ما قبلتم منكم ويعفو عن كثير الله كنتوا الله دائما فدعني وكتبوا ما لك صلى الله عليه وسلم فقال غير جريء إنه من مبيانا الله مدعوه على دائما الله محمد قواسيك الله حاصل الله كون وغيره الله بني بار وسيك بابي سيك الله كيف كدوغر كاي الله كجارو من كتبو الله كجارو كاي كدوغر من كتبو كل كتبو كون يبون تمام يكون يترك
Allah ka mu iko biyu da kake zo Allah ka mu iko biyu da kake zo fatiha da salamu alaikum wannan da wancan ba ne ba akwai misali ka gane اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سبحانه وسلام على المرسلين والحمد لله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله muna roƙon Allah ya amsa wannan addu'o'i da aka yi Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar Katsina ka ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya ka ba mu lafiya a Najeriya da duniyar musulunci baki ɗaya yanzu sai jawabi mai martaba Khalifa Tijjaniya ta kwanar musulunci na biyu Abu Yazid Takoba. Abu Yazid. Ka shigo mu dan Allah za a dauke mara mun gode. وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله أما بعد من girma gwamnan jihar Katsina mai girma mataimakin gwamna da manyan ma'aikatan gwamnati mai girma bakonmu shugabanmu Khalifa Sheikh Muhammad Mahi Yas wanda ya samu wakilcin ɗan uwansa Sayyidi Muhammad Quraish Yas da sauran ‘yan uwa maza da mata masu girma shekunanmu muƙaddamai Khalifan Maulanmu Sheikh Ayub Usman Bauchi Sheikh Ibrahim Tahir Bauchi muna farawa da tunawa da magabata da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya lullube su da rahamarsa a cikin su maulanmu lisanin faida Sheikh Tahir Usman Bauchi da Sheikh Tahir Abubakar kone wanda shi ya fara wannan aiki ne kusan shekara 40 yana yi Allah ya gafarta masa kuma wannan sunnar da ya askasa aka ci gaba da ita Allah ya sa ladan yana zuwa kabarinsa lokaci ya ja jawabin mu kullum da ɗan uwa baya canzawa mu ci gaba da riƙe Allah mu ci gaba da tsayawa a kan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare martabarsa da riƙo da umarninsa da soyayya da shekunanmu da waliyan Allah da kayan Allah da suka gabata
da suka raba istighfari saboda istighfari yana ajiye azabar Allah. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wannan istighfari da muke yi wajen da muka tijjaniya kullum a cikin wazifa da cikin lazumin yana taimakawa wajen gujewa kasan na wani mutane. Dukkanin tashin hankalin da muke ciki da ba a istighfari da tashin hankalin ya fi wannan yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan jiha ta Katsina wacce ta daɗe tana fuskantar matsaloli na ta'addanci, albarkacin bayan Allah da suka taru a nan, albarkacin bidiyarsu ta zuwa saboda ƙaunar bayan Allah da ƙafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, albarkacin da aka yi da karatun ruwani da aka yi, Allah ya yayewa wannan jiha abin da yake damata. Amin. Allah ya yayewa arewacin Najeriya gaba da abin da yake damun mu. Amin. Allah ya yayewa Najeriya abin da yake damun mu. Amin. Talakawan mu da ke cikin wahala, Allah ya kawo musu sauki. Amin. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Amin. Allah ya haɗa kawo ƙauye. Amin. Abin da zai kawo rabuwa ko su tsakanin mu Allah ya mana maganinsa. Amin. Yadda ba ta suka aiki suka gina addini, Allah ba mu ikon ginawa a kan abin da suka yi. Amin. Kuma Allah ba in baya ikon ɗorawa. Amin. Wannan shi ne abin da zan faɗa da baike a yi ƙoƙari a ci gaba da zama lafiya a nemi ilimi da ilimin Ƙur'ani da ilimin addini da ilimin zamani da ilimin sana'a. Kowa ya samu abin da zai yi ya rike kansa ya ke taimakawa wani. Idan ba abinci a cikin ka hikimin ma ba za ka biya ba. Allah ya bawa Allah mana maganin yunwa, ya maganin talauci, ya maganin rashin aiki, ya maganin jahilci. Allah Ubangiji ya kawo mana dukkan alkhairinsa. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. To jawabi kenan da aka saurara daga bakin mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu a wannan taron Maulidi na tunawa da Sheikh Ibrahim Inyas. Allahu Akbar. Inyas. Ai ta zikiri. Da farko kawai. Mun ji jawabai da shugabanni. Yanzu kuma kamar yadda Bahaushe ke cewa ƙarshen tika-tika-tik, amma ba ni na fada ba, annabi ne ya fada. Yadda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya sa ya yi jawabi a nan, da yadda bai martaba Sheikh Sanusi Khalifa ya yi bayani a nan, yanzu kuma Sheikh Ibrahim Inyas zai taso yin jawabi. Abin da ya zama da haka, annabi ya ce alwaladu Sau da lafi. A kama zikiri kawai. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. La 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 Rasulullah. Yanzu ga Sheikh Dr. Aminu Sokoto zai mana fassara da yaran da muka fi Allahu Akbar. yaran mu na yanzu shi kuma shehi zai mana
jawabin taronmu na ranar gobe kiyama. Ya rika duka muna ce amma yanzu wanda muka yi shi ne wanda aka ce kamin da zai jawabi. Wani muke kiran ya? Yes! Yes! Abu Yazid. بسم الله الرحمن الرحيم. إرادة amincin Allah tabbata da shugaban halitta baki ɗaya Maulana Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kira ya shammale alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Katsina mai martaba Saidi Sunusi Khalifa sarki a duniya sarki a lahira. Allahu Akbar. Manya-manyan 'yan majalisar koli na tarayyar Najeriya. Mai girma shugaban majma'u ahbabul Sheikh ta Najeriya Saidi Tijjani Sani Awwalu. Manya-manyan shehanai masu girma, manya-manyan baƙin Allah da suke wannan wuri. Shehu ya ce tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare mu baki ɗaya. Shehu ya ce da umarnin babban halifan Shehu Sheikh Muhammad al-Mahi ya taso zai yi wannan. Sannan shi ya laƙanta masa abin da zai zo ya gaya mana. Sannan kuma fadilatu Sheikh Mahi shi ne ya ɗaura masu nauyin jagorancin halattowa wannan maulidi na Shehu a Katsina. Farko dai Halifa na gaishe ku baki ɗaya. Bayan kun karɓi gaisuwar Shehu kuma yana da 'yan nasihohi guda 4 da ike so ya gaya mana mu haddace. Ai gaskiya ka dauki. To ai sai ka gyara mu. To ka gyara. Nasiha ta ɗaya, Halifa yana kiran jama'an musulmi su dunkule wuri guda babu bambanci tsakaninsu. Domin maƙiya musulunci ai ƙarfi gare su. Sannan maƙiya musulunci idan kuka duba masu kuɗi ne. Sannan maƙiya musulunci ba taron jahilai ba ne. Sannan maƙiya musulunci suna riƙe da ragama dukkan harkokin hanyoyin sadarwa yau a duniya. Wanda aka waye gari yake da maki mai wannan kisa ya kamata wannan ya gane hankali ya san abin da yake yi. Ya kamata wannan mutumin ya zama mai gaskiya cikin lamari. Ya kamata masu irin wannan maki su dunkule wuri guda kada su rarraba. Wannan shekara
wannan shekara ita ce shekara ta 87 da alaƙar Shehana Ibrahim Kaulahi da jama'ar Najeriya. Waɗannan shekaru 87 duk sun tafi a cikin Allah da manzon Allah. Waɗannan shekaru 87 duk sun tafi a cikin ‘yan uwantaka irin ta musulunci. Waɗannan shekaru duka sun tafi suna goyon bayan juna na ƙarfafa soyayyar musulunci. Halifan Shehu Ibrahim Al-Kaulahi Sayyidi Mahi yadda Allah ta tabbata a gare shi yana cewa ku dunkule wuri guda. Wannan ita ce nasiha ta farko, amma nasiha ta biyu Halifa ya ce idan shehi ƙurashi in ya zo ya gaya mana mu yi riƙo gam da ɗari ƙarshe Muhammadu Tijjani. Shehu Ibrahim Al-Kaulahi yana faɗin cikin wasiyoyinsa. Hannunka baki ɗaya na ta haka da ayyukan kasa hannun ba sai ka danne mu ba. Taska ce ga masu rai, sannan ɗariƙar taska ce ga waɗanda suka koma ko lahira. Riko da wannan ɗariƙa a ruwa ne a duniya in ji shehu, sannan aminci ne a lahira. Amma nasiha ta uku, ku ne ‘ya'yan mutumin nan da aka fi sanin shi da sahibul faidati, Shehu Ibrahim Al-Kaulahi. Idan ba ku sani ba da, to yanzu ku sani in ji shehu, ku ‘ya'yan Shehu Ibrahim ne na Kaulaha. Ko ba komai kun ribanci sani na Allah da tsoron Allah kun gaji haka daga wurin Shehu Ibrahim. Yana da kyau mu fito mu wakilci Shehu Ibrahim cikin tafiyan faidan nan. Babu kamar ma a ce maka mu waye gari kowa na ganin shi ne ɗan uwansa. Mai ƙarfi ya riƙe hannun mara ƙarfi kira ya faɗi. Wanda ita masani ne ya riƙe hannun wanda bai sani ya karantar da shi. Mai abin hannunsa ya nemi fakirai ya riƙo hannunsu ya sinsinna masu ya babba su abin da ke hannunsa, na hannunsa ba zai ƙare ba. Da wannan ne za ku gina ɗan uwantaka, kuma da wannan ne za ku wakilci maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami. Amma kafin nasiha ta hudu, Shehu Al-Khalifatul Mutlaq ya ce idan na zo in gaya muku a madadinsa. Yana gabatar da nasa ta'aziyya zuwa ga remu baki ɗaya na babban rashin da muka yi na wannan malami na duniya da lahira.
wannan dai da kuka sani wanda bai sassautawa bai sasantawa wurin kare ɗariƙar shehu shi ne baban mashayin mu fadilatul shekh Ahir Usman Bauchi Qur'ani mai tafiya in kun lura ya naɗe rayuwarsa gaba ɗaya cikin karantar da ƙur'ani ya naɗe rayuwar gaba ɗaya cikin ɗaiɗaita dabar da fasa ɗariƙa tijjaniya ya naɗe rayuwar gaba ɗaya shi lauya ne na ɗariƙa shi hana hamada tijjani radiyallahu ta'ala Shehu yake ba mu samu lokaci ba da za mu bayyana a gaban 'ya'yansa mu gabatar da namu ta'aziyya. Tare da cewa mutanen Madinat Kaula sun kasa daurewa suka yanki jiki suka ɗebo jiki suka kawo har Bauchi suka gabatar da nasu ta'aziyya. amma fadilatu Sheikh Bahi ya ce musu idan kuka zo ku isar da ta'aziyya ta ga ɗan uwa da kuma mutanen Najeriya bisa wannan babban rashin da muka yi. Alƙur'anin Allah yana cewa daga cikin muminai akwai waɗansu mazaje da suka gaggata abin da ke tsakaninsu da Allah na alƙawari. Daga cikinsu akwai wanda ya cika nasa aiki ya kammala ya wuce. Daga cikinsu akwai waɗanda ke bakin daga har yanzu suna nan suna yi. Wa'annan bayan Allah ko alama in ji Allah ba shi da alaman canzawa sun riga sun zaɓe mu kuma ba za su canza ba. Na sa wanda suka ɗauko. Yau ya ce muna fata daga gare ku duka. Ku taimaki juna cikin dukkan al'amuran da kuke yi. Kada ku yi tsere wurin rigimar neman duniya. Kada ku yi jayayya cikin lamarin da ya shafi neman duniya. Domin ƙur'ani na cewa kada ku yi jayayya. Kada ku yi jayayya da juna saboda in kuka yi jayayya za ku rarraba, in kuka rarraba ƙarfin kuma zai raunana. Abin da shehu ya ce abin da muke ƙauna muke fata daga wurinku. Shehu ya ce ku haɗa kai ku yi bango da ba zai yiwu a rusa ku ba. Ku dace wa sayyidi sani awwalu wanda shi ne shugaban majma'u. Ku dace wa halifanmu yaya Ibrahim ɗan misalin faidatu ku tsaya a bayansu. Domin in kuka lura saƙonku iri ɗaya ne da naku. Sannan manufanku guda ɗaya ce kukanku biyu. Babu laifi idan kuka haɗa kai tare da majma'ul ahbadi. Domin rabe-raben kai da nuna bambance-bambance yana bayuwa zuwa ga ƙirƙircewanku sai ku rasa ƙarfinku.
muna fata su da suke tsaye a nan da halifanmu ya yi Ibrahim da Sayyidi Malam Tijjani Sheikh Tijjani Sani Awwalu da suke nan tare da mu da kuma halifan Ishan Tahir Islam Bauchi ya yi Ibrahim muna fata su haɗa kai su biyun nan tare da katanga ko tare da gaza ta majma'ul ahbabi cikin dukkan da suke yi ana musu fata Allah ya shiga cikin lamarin su cikin wannan al'amari shehu ya ce halifa yana damuwa idan ya ji almajiran shehu tijjani da su zauna lafiya da ya kai samu damuwa muna gode wa Allah da cikin ƙuraishi ya ce muna kallon wani maulidi da muke kallo yau wanda ya haɗa dukkan almajiran shehu tijjani wuri guda shehu ya ce na zo ranar da aka yi maulidin farko na majma'ul ahbabi an yi wannan maulidi ne a ɗakin shugaba marigayi abubakar kurmi a Legas a ɗaki sannan maulidin nan ya girma har ya kai da aka yi maulidin a cikin tanki guda 3 a maulidi na biyu shahararren labarin abin da ya gani ne da idansa a maulidin majma'ul ahbabi na biyu ko da suka zo sai suka tarar an ɗauke maulidin an kai shi Ikoyi Hotel kuma a wannan lokaci shehu ya aike su da shi shehu ƙurashi da shi shek Barhama Job su wakilce shi haka dai maulidin shehu ya rinka girma yana ciranta daga jiha zuwa jiha wannan babban dalilin da ke nuna ba mu da mafita sai na haɗin kai wannan mu haɗa kai wuri guda mu dunkule mu zauna lafiya shi ne kwaɗayin halifa kuma mutum biyun nan ba nesa suke ba ga su tare da mu a nan shaidan ce dukansu biyu mutum biyun nan dukansu biyu ƴaƴayenmu ne in ji shehu muna ba su umarni cewa su fito su yi mana aiki su yi wa aiki su manta da duk abin da wuce baya su riki juna su sa kai su yi ta tafiya muke mai tafin su a baya hanyar mai kullewa ce wannan ita ce faɗarin shehu Ibrahim al-Kaulahi wannan ita ce faɗarin babban halifansa Sayyidi Mahi wannan shi ne abin da ƴaƴayen shehu duka suke kwaɗayin ganin dunkulewar mu wuri guda mai tafiya babu waiwaye shehu ya ce yana roƙon Allah ya yi mana fiye da abin da muka ce masa amma nasiha na hudu kuma na ƙarshe in ji sayyidi shehu Mahi ya ce mana kowannenmu ya fuskanci kansa da kansa kowannenmu ya ƙulla ƙawance na musamman da karatun ƙur'ani kowannenmu
ya riƙe wurin nan nasa da ya alƙawari tsakanin da Allah da shehu tijjani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. wannan wurinta a riƙe shi in ji shehu a cikin mutane ne ko a keɓance ne kada ka ajiye wurinka. Shehu na buƙatar kowa daga cikin mu. Shehu na buƙatar kowa daga cikin mu ya yi fatan alheri da Najeriya ta yadda za ta samu aminci daga Allah. Kuma Allah ya kuɓutar da ƙasar Najeriya daga dukkan damuwa a alfaɓar Allah. Shehu ya ce mu ƙudurta Allah ya kare mana gwamnatin tarayyar Najeriya. Allah ya kare masu hukunci ai masu riƙe da ragaman daula a tarayyar Najeriya. Allah ya ƙaddarta mana natsuwa ya ɗauke mana damuwa ya ba mu ci gaba a ƙasarmu Najeriya. Shehu ya ce tare da wannan natsuwa naku a cikin rana kuka ba mu kunnuwa da zukata. Shehu ya ce ya gode muku. Shehu yana cewa tsira da amincin Allah su tabbata a gare mu baki ɗaya. Da ba don muryar ku ta ɓata ba, da sai in ce muku la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana zuwa. Da Allah mai kira ɗaya, da salatin titi ɗaya, Allah ya yi mana fiye da abin da muka ce masa ya yi. Alfarman babban halifan mu amma shi da yake gida yanzu. Maganar ta Fatiha Alhamdulillah. Ai na can da kuɗin yi gaba. Kuɗin yi gaba. Ai gaba za ka zan yi gaba. Sun yi kasa za mu yi kasa mu. Ka gane duk ba su yi kasa ba mu yi kasa. Saboda a yanzu nan ka gani. Gwamna ne ke tare da shi. Ce ma wannan sai na gaba na sun yi kasa zan yi kasa mana in bai kasa ba zan yi kasa
muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya zama da mu lafiya ya ba mu zama lafiya saboda ya zama gida wannan yana Malam. Malam ka tsaya nan yayi haka. Ka tsaya nan kai ma nan. Wai ina za ka? Me haka? Me haka wai? To ina bayan mu. To ina zani? In yi bayan ina. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد ونبيك ورسولك النبي الأمي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم sai so abin nan da kake ba daidai bane ba kake sa yaran nan yin wannan abu wannan abin da kake ba daidai bane ba daidai bane abin da kake mai girma khalifa na Sheikh Ibrahim Iyas Muhammad Mahi wanda dan uwansa Sheikh Muhammad Quraish ya wakilce shi a wannan taro shugaba kuma khalifa na wallahi sai su wannan abin da kake ba daidai ba Khalifa Sheikh Ibrahim Sheikh Tahir Bauchi masu girma mai girma babban limamin masallacin Katsina Sheikh Malam Mustapha shugaba na wannan taro na kasa baki daya wanda muka asasa wannan taro muka zo wannan wuri shugabanninmu da shehunanmu na Katsina wanda su ne suka jagoranci wannan taro a mataki na jiha da sauran manyan baki da shehunanmu da suka zo daga kowane a duniya da kowace jiha a Najeriya da sauran almajirai alarambobi shehunai almajirai sauran jama'a na Najeriya baki daya na wannan Tijjaniya na Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah ya ba mu da kalmar da za mu faɗa sai mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mana wannan ɗimbin albarka a jihar Katsina. Wannan albarka ce Allah ya kawo mana makarantar alkur'ani shehunai malamai alamomi sun zo kasanmu sun mana da muna godiya Allah ya saka da alheri wanda suka haɓaka wannan taro muna godiya Allah ya saka muku da mafifita alheri shugabanni Allah ya saka muku da alheri mu a jihar Kaduna babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah Allah yana ansa addu'o'in bayan shi Allah yana ansa addu'o'in malamanmu yau maganar tsaro a jihar Katsina Allah na kawo mana sauki kullum sauki muke samu a jihar Katsina muna roƙon ku al'umma ko muna godiya ga wannan addu'a da aka yi mamu Allah ya dawo mamu da wannan zaman lafiya da muka fara samu a jihar Katsina Allah ya dawo mamu da zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya dawo mamu da zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Shugabanni da muke shugabanci, muna roƙon ku addu'a. Allah ya ƙara mana imani da tausayin talakawa a zukatanmu.
domin sai da imani sai da tausayi ake iya yin adalci ga al'umma. Kuma ina tabbatar ma al'umma mutanenmu musulmai na wannan ƙasa tamu cewa babu abin da zai taimaki musulunci sai mu haɗa kanmu mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Muna taimakon junanmu, muna son junanmu, muna ƙaunar junanmu. Allah ya ƙara mana son junanmu, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske ga shugabanni da suka zo daga ko'ina a duniya. Kuma muna roƙon Allah ya maishe su gidajensu lafiya cikin aminci. Duk wanda suka zo bakinmu muna godiya Allah ya maida ku gida lafiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ɗaga darajar musulunci, Allah ya ɗaga darajar shugabanni na musulunci. Shehunanmu Allah ya ɗaga darajar su, ya haɗa kawunan su, malamanmu Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya haɗa kawunan su, mu magoya baya Allah ya ɗaga darajar mu, Allah ya haɗa kawunan mu, muna ba kowa fata alheri a madadina da gwamnatin jihar Katsina. Mun gode ma Allah, muna muku fata alheri, muna fata Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La ilaha